Assalamu alaikum mutane na ya gida ya yau taku ce Adiza. A wannan bidiyo dai ina so in tuna muku da Chevening Scholarship. Kusa lokacin da na yi bidiyo din nan an nuna mana wai Chevening Scholarship za ta buɗe on August 6th. Gashi nan yau since an buɗe scholarship din nan. Kai da kake tunani kana so ne ka shigo UK ka zo kai karatu amma kuɗin karatun yayi yawa, please, this is an opportunity for you to apply for this scholarship. Chevening Scholarship ne. To ta ya za a yi applying? Ga website din nan, zan sa link din website din nan a comment section, ku danna shi ku yi applying. So let's go on. So gashi nan dai abinda za ku zo nan wajen in kun buɗe UK British Council, sai ku danna inda aka rubuta scholarship and funding, sai ku zo kasa inda aka rubuta Chevening Scholarship ka danna shi. In ka danna shi ka karanta, please make sure ka karanta duk necessary information. Su videos din na ka karanta su domin ka gane abubuwan da suke bukata a cikin application din nan. Kun gane? To gashi na fully funded ne. Duk abubuwan kuɗin makaranta ne, za a dinka baka pocket money, za a baka kuɗin abinci ne, kuɗin accommodation ne, komai da komai za a baka. So you need to know what it is. To kun ga yanzu as a fully funded scholarship, you receive a tuition or program fees, za a baka living expenses, return tickets to the UK. You will also enjoy access to exclusive networking events, workshop, talks, internship, and voluntary opportunities, giving you a diverse introduction to life in a global role. To gashi nan dai ga abun da scholarship din ta kunsa. Kun gane? So who is it for? Chevening scholars have ambition, leadership potential. You must be designed to support British public diplomacy overseas. Kun gane? So you have to read about it and then go. To in za ka yi apply abinda za ka yi. Kaga nan wajen da aka yi www.chevening.org/apply. Wajen za ka danna shi ka sani. To mu fara duba ne eligibility criteria. To kun gane, for you to be eligible for this scholarship, dole kai a citizen of Chevening eligible country or territory, commit to return. Kana da wayas niyya wai zaka koma gida bayan shekara, at least bayan shekara biyu bayan scholarship din ta kare. You have at least 2 years of work experience. Kana da at least 2 years work experience, almost like 2,800 hours kenan. Ka gane? Hold an undergraduate degree that qualifies you for a UK master program. Ka gane kenan? That means this program does not cover undergraduate master program. They apply to 3 different and eligible UK university courses. You must have received an unconditional offer from at least one of these course choice by the reference and education. Document deadline listed. To ka duba shi, okay, what are the deadline for you to submit this application? Ka gane? You need to know what are the deadlines, saboda in admission kai applying admission din nan zaka say okay, before this so time you need to submit the application. Ga those that are not eligible ga sunan sai ku duba shi. Kun gane? So you have to look at it. Please make sure dai ku karanta duk abubuwan da take ta kunsa. Kun gane? Full time employment na ko part time ne, it also counts. Ko voluntary ne, ko paid or unpaid internship ne, to duk abubuwan na duk experience din nan it applies. Kun gane? So abin da za yi kenan. To yanzu dai sai mu wuce ina, sai mu wuce mun ga eligibility kenan. Kun gane? Sai mu koma baya mu danna chevening.org.apply. To ta ya za ka yi apply? Chevening scholarship din nan is based on countries. Kun gane? Dole sai ka nemi countries din naka, ko kai dan Niger ne ka duba, in kai dan Niger ne ka sani dai, in Ghana ne ka duba, in Cameroon ne ka duba, in Chadi ne ka duba. Duk inda kake kallo na ka duba duk citizen da kake, whatever citizen you kake, ka gane, ka duba shi. If your country is there, then you can apply. Ka duba, that means you are eligible. Kana da degree din naka kenan, that means you are eligible. Kana da work experience at least 2 years, you are eligible. To ku zo mu je. Gashi nan zaka zaɓi country din naka. Mutanen yan Nigeria sai mu duba shi. Kun gane? To ta ya za mu duba shi? You have to check. You check and go down. Kaga mutane na Ghana, ga mutanen Ghana nan za su iya applying. Mu duba shi gani.
mostly they are okay. Ga mutane na a Cameroon, mu duba shi kun ga. All you need to do is just to click on it. You just need to click on it. So let's see, we are going to Nigeria. So sai mu duba shi dan Allah, a yi shi a hankali a hankali. Ka yi wannan application din nan a hankali. Make sure you do your research. Ka gane? Sai ka zo nan wajen scholarship ne ba fellowship ba. Kun gane? Fellowship shi internship, kamar a ce mutum za shi internship, kamar zai je a ce wai za yi exchange program domin a je a samu me ake kiran shi experience, work experience in another environment. To wannan da muke so mu yi scholarship ne, sai ka danna scholarship, ka danna search. Kaga yanzu an ce study in the UK on a fully funded CHEVENING scholarship open for application until November 5. To zuwa 5 ga watan Nuwamba shine application din nan za ta rufe. 12 p.m. din nan za ta rufe. So you need to be very careful. Amma dai still kada ka ce wai yes application din za ta rufe November in bashi zuwa. Kada ka bar shi, ka fara application process din nan. Start your application process, ka san yanda za a yi. Ka yi shirye-shiryen interview saboda za ku yi interview, za a yi interview, za a tambaye ka abubuwa daban-daban. Schools da ka yi applying na UK, ka je ka duba su. Course da kake so ka yi, read about the course. Personal statement din naka da kake rubuta, read about it, ka san yanda za ka yi. Kada ka ba wa ka ce wai mutum ya rubuta maka ko ChatGPT ta rubuta maka. Even though ka yi amfani da su applications daban-daban, ka yi research din naka, you should be the master of your statement of purpose. Ka gane? Be the master of your statement of purpose. Ba wai kawai ka rubuta abubuwa ne ana tambayan ka wannan baka san ya za ka ba su amsa din nan ba. And you need to work on your communication skills and also be confident of yourself. Dress well. Ka gane? Go there and let your paper speak for you, as well as you too should speak for your paper. To kun gane? Okay, so that is it. That is all about it. So ku duba shi, ku duba reference din nan, interview din nan, ka je YouTube, ka je ka duba what are the expected interview questions for CHEVENING scholarship. How do I answer so question? When they ask, tell me about yourself, how do you answer it? Za mu yi video akan necessary interview questions din nan. What are the necessary expected interview questions for scholarship? Domin kai ma ka fara preparing. So start preparing yourself. Allah ya bada sa'a. Allah ya taimaka. Assalamu alaikum. Ka ku manta ku danna like, ku yi commenting, kuma ku share din video din nan. Ta ku ce Hadiza, haduwa na alkhairi insha Allah. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.